Nigeria. Idan ka ji a ce Northern Nigeria irin wayanda ake gayyata Fasho, UK, Afghanistan, London, what ka gane? Kenan dai yanzu kai dan maraya. Kana son ka ce wa mutane kai yanzu dai tare da manyan mawaka ake. Ba ma wai tare da manyan mu ne wasu ne ke tare da mu ne manyan. Shi okay mu ne manyan mawaka? Mu ne. To kuna dai ji ko? Mu ne manyan mawaka. To yanzu kai da wani suna kake aiki duk da yake dai na san dole sai mutane su san ka a duniya gaskiya.